ko kun san menene artificial heart, ma'ana zuciyar wucin gadi? Zuciyar da turawa suka kirkire ta domin sawa wa marasa lafiyar da suke fama da ciwon zuciya kafin a samu zuciyar da ta dace domin saka musu ko kuma na har abada. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon don nuna muku yadda wannan zuciya take aiki a jikin 'yan adam. Ku kasance da rumbun bayanai duniyar ilimi. A zuciyar wucin gadi dai wata na'ura ce ta zamani da aka kirkire ta domin fama da masu ciwon zuciya da ya kamata a ce an canza musu zuciya. Sun yi amfani da fasahar zamani kwarai da gaske domin ganin wannan zuciya ta zama gaskiya, ta yadda suke amfani da ita a jikin marasa lafiyan da suke fama da ciwon zuciyar da ya kamata a ce an canja musu. Ita dai zuciyar tana aiki makamancin zuciyar da ta samu matsala a jikin 'yan adam, yadda take taimakawa marasa lafiya domin ta rinka yin pumping da kuma ba da iska mai dauke da oxygen a jiki ba tare da samun wata matsala ba. Wannan babbar fasaha ta zama abu mai muhimmanci wajen magance matsaloli zuciyar dan adam inda ta harba ko ta riga ta samu matsala. Babbar aikin zuciyar wucin gadin dai ita ce kwaikwayon asalin zuciya da kuma aikin da take yi. Yadda asalin zuciya take pumping, haka ita ma wannan zuciya ta wucin gadi take pumping. Yadda asalin zuciya take ba wa dan adam iska mai dauke da oxygen, haka ita ma wannan zuciya ta wucin gadin take ba da iska mai dauke da oxygen a jikin dan adam. Daga cikin manya-manyan amfanin wannan zuciya ta wucin gadi shine yin amfani da ita kafin samun zuciyar da ta dace domin dasawa marasa lafiyan da suka riga da zuciyarsu ta riga ta harba. Ɗaya daga cikin shahararrun nau'in zuciyar wucin gadi dai ita ce total artificial heart, ma'ana TAH, wanda take maye gurbin dukkan bangarori zuwa tura jini zuwa dukkan jikin dan adam. TAH musamman ne ga marasa lafiyan da ke fama da lalacewar bangarori biyu, ventricular failure, to lokacin da dukkan bangarorin zuciya biyu ba sa iya tura jini zuwa yadda ya kamata. Ga irin mutanen da suka samu wannan matsala, shi na iya zama babbar fasaha mai ceto domin rayuwarsu ta ci gaba da ɗorewa. A sanarwa ta baya bayan nan, wani mutum ne dan shekara 57 da ke fama da lalacewar zuciya, an yi nasarar dasa masa wannan zuciya ta wucin gadi kuma an ci nasarar ceto rayuwarsa. Sun yi amfani ne da fasahar magnetic levitation, wato fasahar ɗagawa ba tare da tabawa ba. Wannan fasaha da kamfanin Bibako ne da haɗin gwiwar wani kamfani suka ƙirƙire shi. Kwana-kwanan nan hukumar Turai suka amince da sai da zuciyar wucin gadi ta farko da kamfanin Kamat suka kera domin taimaka marasa lafiyar da zuciyarsu ta riga ta buga. Wannan na'ura mai sajewa da jikin ɗan adam an kera ta da basira, yadda suka kera ta da silicon, kuma sun kera ta ne domin kwaikwayar zuciyar dan adam na gaske da take jikin mutum. Manufan kera wannan zuciya ce ta wucin gadi, an kera ta ne domin fama da karancin masu ba da gudumawar zuciya da ake yi a duniya. Wannan fasaha kwarai da gaske za ta iya zama babban abu mai ceto ga marasa lafiyan da zuciyarsu ta riga ta buga ko kuma suka samu matsala. Ku ci gaba da biyan mu a cikin wannan tasha mai albarka domin kawo muku abubuwa masu amfani a cikin wannan tasha tamu mai suna rumbun bayanai. Mun gode.